Beat Labbaika Studio. Ya maji kan bayi shukan yiri a gonarka, ka wadata damarka da rufin asirinka. Nan ga yaran baba da ke haɗa spa da sunanka, warware shakka da da aminci mai haska zuciyar bawa. Adadin yawa da yawa wanda bai yinuwa, Ali da sabai Allah sa da su wayuwa, ko shi fitar yunwa. Gaisuwa ga magajiyar sifar zatiyar Allah, Fadima fitila madan Allah, a shigar da nufi na layira kar mu sha wala, duniya mu sha baila. Ya madu mai sirrin saduwa da soyayya, ban fitar kunya da kai muke tafiya. Wajen zuwan hanje kuma kai ne ka warware igiya, shehu titaniya. In kawa Allah za yi maka ko ba ko sisi, ya yi wa nasi zo mu je kosi. Ku ga yadda maza suka kare a zahirin gausi, raman yasi. Shehu mun godewa rabbana wanda ya yi ka, ya girmama kadarinka a janibin masoyinka. Shehu baban shehu buwayi ya kara girmanka, muna a bayanka. Yanayi ya sada mun ci a zuciyata ne, ana soyin gane an hakan dan kai ne. Dan yin san wanda ne nufi ban halittu ne, a cikin sarki ne ya kashe halitta dudan su zo su gaishe ka. Duniya a hakunka, lahira damanka, kasuwar ka tarin ka cinikin karibar ka hannunka. Dole mu gaishe ka, Allah ya girmama wanga bawa da girmansa, a cikin iyawarsa tambaya cikin amsa. La ilaha illallah Muhammadu waninka ya gasa, shugaba a babusa. Murmushinka ya fi ibadar kauna kabir Ahmadin layi, madadinka ne mahi ya taimaka wa duruhi, ya kusanci Allah har ya kasanta fillahi lallahi. Bari ta farko daga farkon ka annabin Allah, magijinka ne Allah, kiblar ka alkibla. Sallar ka ce sallah, imanin ka bai bidar fitila, kofar fitar matsala. Kai ne ƙarshen lamari shugaba iyaka ne, mun hakan mu mun tone, zuciyar mu ta kone. Jasadin mu kullum na tafiya al'aminu dan kai ne. Allah ya gargadi bayinsa kanka annuri, ya ba su labari kai ne cikin sirri. Kowa ya bu bayan Ahmad ya riski alkairi, akasin hakan shari. Sama ta fari da zuwan ka cikin tamamudu, amsa kiran adu madadin amdadu. Kasa na jin daɗin karayukanta ne abudu, ya mai gidan sadu. Sama ta yi wa yaro nisa nufin ya kamo ta, kai an kura annabta daga kan ababinta. Akuya ta fi dan akuya ya buka za ta ce wa 'ya'yanta, annabi gatanta. Mamakin girman mai jin aman fitar zati, malakutu na sutu jabarutu na hutu. Sarki amanar sarki sahibul mukamati, vilayati wal mauti. Satin Allah na Abubakar mai gidan Umar, al-awwal al-akhir mai Usman mai Haidar. Kai ne asalin komai albaɗin azahir, sahibul kairi. Kai ga su ba ga suna ga zatin ka uban kaunu, anta mamunu mamudu mannanu. Kai ne sarkin duka mai gida da hassanu, sajidul warainu. Sarki mai sarkaka sarki gaba da bayanka, a dama dauninka ka amsa sunanka. Sayyidul wujudi ta bai sirri basfa da sunanka, naka sai naka. Hankali baya iya rarrabe isa da girmanka, bari ta ɗauko ka tsakiya ta karbe ka. Karshen lamari kai za a gani a iyakarka, ka kai mu masaukinka. Ya manzan Allah ga mu gare kamar soya ne, da yawan mu yara ne, amma masu rauni ne.
a rika mana annabi burin mu duniya ɗaya ne shugaba kai ne Allah dan annabi kai mun kyautar mamaki ni ba ni san mulki a ƙara mun shauki dusan da na so in ce ni madinati shabaki ai mun farin maki Allah horan sutura karafi ni ya Allah saboda mu cin ramla dare na ban fitila saboda duhu in ya zo kar ya zamto garan matsala Ahmadu ga Allah maganar ga akwai magana ciki Ahmadu sarki ne jalis sun gane abun guda ɗaya ne ta biya Allahn zahirin magana ta ne kushe sai arne na yi nan na koma nan na tsaya a nan kai ne ni na rasa menene ya sama cubai ne sun kasa kaɗaita abinda Allah ya ce ɗaya ne yanzu na gane tafiyar ce sun gaza gane yaya zubin da yake garba kurke nauyin kumin sauke mun gaya muku annabi ya wuce sanin kwaka yake maganar ga ka take na'imi ya zikirin musu daban nuri man kusa da asara ismail muhaimin man kasa muhammad abdullahi nasir dini wa ansari ma la yu'addu wa la yusa mulkun dawa ayyamuhu mutakallilan walin nabi wal irshad qad atmana al irsa fa ya laita shirya allah fuz bi zawratin dar habibillahi hal u'milun nasa diyarul liman qad fata arshal li arshi wa wafa bi kamsil turasar madan naksha wa akbiru katibi rubu'i wa aski bi ma ishan turbata man kusa wa ukbiruhu ma qad laqitu min alasa wa in kana lam yahtati ila zikri nasa babarun mujidun fil ibadi wa amriha balam yakun fi taksili yaglubul karsa alayhi salatu lahi summa salamu ma al ali wal ashabi man amma aw kasa alayhi salatu lahi summa salamu salatan biha min bari yudrikul masa alayka salatu lahi summa salamu kajini yashra sira inna fi sunnafas alayka salatu lahi summa salamu bi anha zamal a'da wa man sawa baraza alayka salatu lahi summa salamu liyarfa adiladi ala kullu madi Mixed by Munif Record.